Albishir ga jama'a musamman masu shirin ko masu kallon shirin kwana 90 na tashar Arewa 24. Sauraro, Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunmu da haɗuwa a wannan lokaci. Sannunka da ƙoƙarin kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode da subscribing ɗinmu da kai da kuma danna ƙararrawa domin kuwa gashi da zarar mun ɗora shirye-shirye ana faɗa maka. Idan kuma yanzu ka ziyarci wannan channel namu na Bahaushiya TV, to ka sani channel ne mai kawo maka labaran duniya, labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban tausayi, harkokin yau da kullum, fannin lafiya da sauran mata da kama da su. Muna ma da ɓangaren wasanni har da na kasuwanci. Yi ƙoƙari ka danna mana wannan kalmar ja wato subscribing ka kuma danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yau labarina shine shirin nan mai farin jini na kwana 90 wato 99 days wanda gidan talabijin na Arewa 24 ke gabatarwa. Shirin na gab da dawowa. Idan ba ku manta ba, an yi hita ta farko wato season 1, an yi season 2 ga season 3. Yanzu kan gab ake da a dawo fagen fama. Wannan tabbacin ya hito daga T. Balarabe wato daraktan shirin kuma ma'aikaci a tashar Arewa 24 wanda ya ce masu sauraro su karkaɗa kunnuwansu su ga yadda za ta kaya tsakanin tsohon gwamna Bawa Maikara da Malam Adamu Adamu wato sabon gwamnan da aka yi ma sihiri. Shin Malam Adamu Adamu a wannan karon zai tashi miƙe? Idan ba ku manta ba, a ƙarshen fim ɗin matar tsohon gwamna Bawa Maikara wato matar nan mai mugunci a cikin shirin ta yi ƙoƙari ta tsula bulala ga hoton sabon gwamnan kamar yadda shi malaminta wato mai mata sihiri ya ba ta umarni. Kuma a hoton na ƙarshe an nuno Malam Adamu Adamu ya miƙe. Shin miƙewar da ya yi ya zama mahaukaci ne kamar yadda malamin ya ce? Ko kuwa dai gamo ne zai birkice da dami? Masu kallo za su so su san ya shirin na kwana 90 zai kaya. To lallai mu ma za mu so hakan kuma za mu kasance a ankare domin labarta ma masu sauraro a ranar da aka tabbatar da cewa shirin zai dawo. Yanzu kan a madadin kowa da kowa anan ya kamata in tsaya. Amma idan ba ka yi subscribing na wannan channel namu na Bahaushiya TV ba, yi ƙoƙari ka yi subscribing na wannan channel domin morar labaran da muke kawowa a kowane lokaci. Yanzu kan a madadin kowa da kowa, ɗan uwanka a wannan channel suke cewa na barka lafiya.